Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah da kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe zan nuna muku yadda ake biyan kuɗi a WhatsApp. Idan ma ba ku fara samun kuɗi online ba, yana da matuƙar amfani ku kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. Dama idan ba ku manta ba na muku alƙawari na ce insha Allah in dai har na samu hanyar da ake biyan kuɗi sosai a WhatsApp zan nemo muku shi. To ga wata hanya ma na samo muku wanda ake biyan kuɗi sosai a WhatsApp. Shi ma ana samun kuɗi sosai da shi in dai har kuka saita WhatsApp ɗinku. Bidiyon zai ɗan yi tsawo, ku tsaya tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe ku kalle shi. Kuma insha Allah idan na samu lokaci zan muku bidiyon da za ku yi multiple WhatsApp. Kamar yadda kun ga kamar yanzu idan kuna da sim da yawa to za ku iya buɗe WhatsApp kamar guda 20. To idan kuka buɗe WhatsApp guda 20 kun ga za ku samu alkhairi sosai a kan shi. Kun ga za ku yi inviting ɗin kanku, kuma bayan inviting ɗin kanku ma kun ga za ku samu alkhairi sosai da linkin ɗin da kuka yi da shi. Haka kuma in na samu bidiyo zan yi bidiyo ko da an rufe wa mutum WhatsApp yanda zai gyara shi. Ba dai da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, da wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe saboda duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Link in register in yana description, zan ajiye muku shi a description. To idan kuka taɓa link in description ɗin da yake jikin bot, idan kuka taɓa sunan bidiyon to zai kawo ku cikin Telegram ne. To sanadiyan idan na ce zan saka link direct a description bot, YouTube suna min warning, to shine na buɗe sabon group na wannan, shine na buɗe sabon group a Telegram wanda za ku ga bidiyon nan. To wannan shine bidiyon, wannan kuma gashi nan a daidai nan wajen an rubuta muku ga link in register. Zai iya kuma kawo muku WhatsApp kamar yadda kuke gani shi ma. Idan kuka taɓa link in ko da ya kawo ku WhatsApp normal ne, to gashi nan ga abin da za ku rubuta. Direct ma zai rubuta muku. Kuna taɓa link ɗin nan zai shigo da ku cikin WhatsApp. Kun gani assalam oga yaya kake? Oga link in register. To kuna turawa fuska na gaba za ku taɓa kan alamar message ɗin nan ne sai ku tura wannan saƙo ɗin. To kuna tura automatically za ku ga saƙo an turo muku saƙo kai tsaye. To kun gani shi ma wannan ga link in register, to sai ku taɓa kan wannan. Shi kuma wannan an ce ga link in video da ake yin amfani da shi step by step. To sai ku taɓa kan link in register in kai tsaye. Yanzu za mu taɓa kan link in. Idan kuka taɓa link ɗin nan za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To gashi nan abin da za ku yi, za ku janyo ƙasa ne. Idan kuma wayarku ta ƙi yin amfani kawai za ku taɓa kan alaman wannan ɗigo-ɗigon ne. Idan kuka taɓa kan alamar wannan ɗigo-ɗigon ga gun da aka rubuta muku open in Chrome ɗin nan, tunda kun ga nan wajen bai buɗe mana gabaki ɗaya ba, to sai mu yi amfani da Chrome ɗinmu. Yanzu za mu taɓa kan continue ɗin nan saboda ni ina yin bidiyo ne da kowa zai fahimta, ba kamar yadda wasu za su muku bidiyo ba za su muku bayanin gaskiyan abu ba. To gashi nan bayan dai kun taɓa za ku ga ya yi register, ya kawo ku fuska kamar haka. To a daidai nan wajen za ku ga waɗansu ɗigo a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan shi. To bayan ya buɗe muku sai ku taɓa kan wannan layukan guda uku. To ga daidai nan wajen da aka rubuta muku desktop site ɗin nan, to sai ku taɓa shi. Idan kuka taɓa kan desktop site za ku ɗan jira shi ya gama yin loading da zai buɗe muku fuskan gabaki ɗaya. To sai ku taɓa gun da a ƙasan nan sai ku taɓa wajen. Bayan kun mai da shi desktop site ga daidai nan nake faɗa, to sai ku taɓa kan shi. Kun ga a nan ma bai buɗe ba, amma idan kuka mai da shi desktop site za ku ga gabaki ɗaya ya buɗe, to sai ku taɓa kan shi. Taɓa shi fuska na gaba zai nuna muku shine wannan. To ga daidai nan wajen da aka ce muku Najeriya, idan a India kuke duk dai ƙasar da kuke to sai ku zaɓa ƙasar da kuke. Ga Pakistan, amma mu tunda muna za mu taɓa Najeriya kamar haka. Za mu taɓa kan shi, bayan mun taɓa kan shi ga daidai nan wajen da aka rubuta mana yes ɗin nan sai mu taɓa kan yes. Bayan mun taɓa kan yes ga shi nan ga English nan ga Hausa nan. Idan kuka taɓa kan wannan English ɗin duk rubutun da za a dinga muku za a dinga rubuta muku shi ne da Turanci. Idan kuma kuka taɓa kan Hausan nan to duk rubutun da za a dinga muku za a dinga rubuta muku shi a Hausa ne. To ni yanzu zan taɓa kan English, daman a kai yake, sai na taɓa kan yes. Bayan na taɓa kan yes zan jira shi ya gama buɗewa. Gashi nan yana yin loading. Zan ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To bayan ya buɗe muku a daidai nan wajen za ku taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta muku gate ɗin nan, to sai ku taɓa kan wajen gate ɗin nan. Bayan kun taɓa kan gate ga daidai nan wajen da aka ce muku welcome to tax center, to sai ku taɓa kan sign up ɗin nan. Za ku yi register kenan. Za mu jira shi ya buɗe mana.
don kuma kuna da account sai ku taɓa login. To a daidai nan wajen gashi nan email ko kuma phone number, amma dai yawanci ku yi amfani da number wayar ku saboda da zaran kun yi register za ku ji daɗin yin wannan, za ku ji daɗin yin saita shi da WhatsApp ɗinku. Yanzu zan taɓa kan shi sai na dawo da shi kan number waya, sai na saka number waya na. Yanzu zan sa number waya na kamar yadda kuke gani. To bayan kun saka number wayar ku a daidai nan wajen sai aka ce ku saka password, sai ku ƙirƙira kalmar sirri strong password, ku saka capital letter, ku saka babban baƙi, kuma sai ku saka ƙananan baƙi guda 8. Bayan kun saka wannan password ɗinku guda 8, to a daidai nan wajen to sai ku nema abin da kuke so. Idan art ne, idan naira ne to sai ku taɓa. Yanzu zan saka kan art guda 2, bayan na saka art sai na saka 1 2. To wannan misali na muku ne, kun gani? Kun ga kamar yadda na rubuta nan, to kuma sai ku rubuta shi da farko ku saka babban baƙi, sauran kuma sai ku saka, yawanci dai guda 8 ne, za ku iya saka duk abin da kuke so a nan wajen. Sai ku kuma yin confirming ɗin password ɗin nan, abin da kuka saka a nan wajen shi za ku kuma maimaitawa. Yanzu zan kuma maimaita, wannan kawai ina muku misali ne yanda za ku fahimta. Okay, sai na goge shi, zan rubuta Abdullahi, to sai na rubuta wannan guda 2, sai na rubuta 1 2. Kamar yadda kuke gani kun ga komai na saka daidai ɗin nan, to sai ku taɓa, sai ku janyo shi ƙasa. Bayan kun janyo shi ƙasa ga daidai nan wajen da aka rubuta muku verify ɗin nan, sai ku taɓa kan verify. Gashi nan yana yin loading. To bayan ya gama yin loading sai a daidai nan wajen sai ku taɓa kan sign up. Za mu taɓa kan sign up kamar yanzu yanda kuke gani, gashi nan yana yin loading. Gashi nan ya rubuta mana success, register mu yayi kenan. Za mu jira shi ya gama yin loading. Sai ku taɓa ko kan shi ne, gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gan shi a baya. To yanzu bayan ka gama yin register, yanzu abin da za ka yi, za ka haɗa shi da WhatsApp ɗinka ne a fara biyan ka. Yanzu sai mu taɓa kan daidai nan wajen da aka rubuta mana get ɗin nan, sai mu taɓa kan shi. Yanzu ba register za mu yi ba, yanzu za mu haɗa shi da WhatsApp ɗinmu ne a fara biyan mu. To sai mu taɓa kan get income ɗin nan, to sai mu taɓa kan shi. Bayan mun taɓa kan shi zai ga gun da aka rubuta mana link with phone number ɗin nan, to sai mu taɓa kan link with phone number. To sai mu saka number ƙasar mu a daidai nan wajen ɗin nan. Yanzu zan saka number na da nake yin WhatsApp, banda zeron farko. Ku tabbata number ku da kuke yin WhatsApp ne. To bayan kun saka number ku da kuke yin WhatsApp, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku get ɗin nan, to sai ku taɓa shi. Za ku ga bai buɗe duka ba, amma sai ku taɓa wajen. Bayan kun taɓa za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. A ƙarshen bidiyon nan idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, za ku ga wani bidiyo ya fito a ɓaron ku na dama, to sai ku taɓa kan shi ma yanda ake samun kuɗi a WhatsApp ne. Yanzu za mu jira shi ya gama yin loading. To bayan ya gama yin loading, wannan code ɗin da suka baku to sai ku yi copy ɗin shi. Idan kuma wayar ku bata yin copy, kawai 77 za ku saka, to sai ku yi copy ɗin wannan code ɗin. Bayan kun yi copy ɗin wannan code ɗin sai ku fita ku shiga cikin WhatsApp. To bayan kun shigo cikin WhatsApp ɗinku dai kamar haka, ga wasu ƴan layuka guda 3 a daidai nan wajen, to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi ga daidai nan wajen da aka rubuta muku link device ɗin nan, sai ku taɓa kan link device. Ga gun da aka kuma rubuta muku link a device, sai ku taɓa kan shi, sai ku taɓa use mobile data, sai ku saka finger ɗinku ko pin ɗinku, za ku ga wajen yayi baƙi, sai ku taɓa kan link with phone number. To bayan kun taɓa shi a daidai nan wajen sai ku rubuta 77 ɗin nan da suka baku code ɗin nan, sai ku rubuta 77. Amma ni tunda wayana tana yin copy, kawai zan ɗan taɓa wannan akwatin ne sai na yi pasting ɗin wannan code. To gashi nan yanzu na saka code ɗin nan complete daidai, gashi nan yana yin loading. Zan ɗan jira shi ya gama yin loading. A ƙarshen bidiyon nan da kuma suke da matsalar register, idan suka taɓa link ɗin bai kawo su website ɗin, a ƙarshen bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi. Za mu jira shi ya gama yin loading. To alhamdulillah yanzu gashi na riga na yi login ɗin shi. A daidai nan wajen za ku ga ya rubuta mun active, gashi nan ya rubuta mun Google Chrome. To waƴansu kuma wanda suke amfani da business WhatsApp, za ku ga bai zai kawo ku haka ba. Za ku ga ya buƙaci ku saka suna, to za ku iya saka kowane suna da kuke gani. A ƙarshen bidiyon nan dai zan ajiye muku link, zan ajiye muku bidiyon da idan kuka taɓa kan shi za ku ga yanda ake yin wani, shi ma ana samun alkhairi sosai a kan shi. Yanzu za mu koma cikin website. To alhamdulillah yanzu gashi mun dawo cikin website ɗin, kun ga ya rubuta mana online, sai ku dinga dubawa ku dinga gani yana rubuta muku online. Yanzu za mu taɓa kan alamar wannan kibiyar. Yanzu za mu taɓa kan alamar wannan kibiyar. To da zaran kun yi linking za ku ga sun ba ku 150. Yanzu idan muka zo wajen me ɗin nan, to kun ga alhamdulillah kun ga yanzu sun ba mu naira 150. Yanzu za mu zo wajen home ɗin nan dai again.
iya yin login ɗin account ɗinku iya samun kuɗin da za ku yi da shi. A yanda dai nake tunani kun ga kamar yanzu wannan idan kuka yi login ɗin shi da account guda ɗaya za ku samu naira 700 ne duk kullum. Idan kuma kuka yi login ɗin shi da account biyu za ku samu kamar 1300 ne. Idan kuka yi login ɗin shi da account uku za ku dinga samun 1500 duk kullum. In kamar kuna son ku kuma ƙara shi ma za ku kuma taɓa kan wanda aka rubuta muku login from WhatsApp ɗin nan ko kuma ku taɓa gate ɗin nan ko za mu taɓa login from WhatsApp ɗin nan. Gashi nan ya kawo mana yana yin loading. To kun ga wannan wanda muka gama yi ne yanzu to sai mu kuma taɓa kan get income ɗin nan. Sai mu taɓa kan link with phone number. To sai mu saka wannan number ɗinmu da muka yi amma wata number za ku saka kamar idan kuna da WhatsApp da yawa domin ku dinga samun kuɗin sosai akai-akai. To za ku iya yin amfani da shi ta wannan ɗin. To sai ku ƙara saka number ku to kuɗin ku gaskiya zai yi sauri ya dinga hawa. Za ku dinga samun kuɗi sosai akai-akai ba kamar yanda mutum ya ɗaura account guda ɗaya ba. Kamar yanda muka yi wancan to shi ma haka za ku yi. In kamar kuna son ku gayyaci mutane ne ga daidai nan wajen da aka rubuta muku invite ɗin nan. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku inviters ɗin nan to sai ku taɓa kan shi. In za mu jira shi ya gama yin loading. Za mu jira shi ya gama yin loading. To ga shi nan yanzu sai mu taɓa kan copy ɗin nan. Yanzu za ku iya tura musu wannan bidiyon idan ba ku san yadda za ku yi wa abokanan ku bayani ba. Za ku iya tura musu wannan bidiyon. Idan kuka tura musu wannan bidiyon sai ku tura musu link ɗinku su yi register. Ga shi nan idan kuka gayyace mutane suka ce invite new users suka ce ka gayyace sabon mutum kuma ya yi complete ɗin register. Ya yi linking ɗin shi da WhatsApp har tsawon awa 24 to za ka samu 20% ɗin abin da ya samu a online. To ga shi nan sun rubuta commission. Yanzu kamar idan za ku cire kuɗin ku abin da za ku yi za ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku invite nan ne sai ku taɓa kan alaman kibiyan nan. Bayan kun taɓa kan alaman kibiya ga gun da aka rubuta muku me ɗin nan sai ku taɓa kan me. Yanzu za mu jira shi ya gama yin loading. To kun gani wannan 150 da muna yin login in suka bamu wannan 150 ɗin nan. A daidai nan wajen za ku ga today commission abin da kuka samu yau. Za ku ga kuma yesterday commission abin da kuma kuka samu jiya. In kamar za ku yi withdraw ga daidai nan wajen da aka rubuta muku withdraw ɗin nan za ku taɓa kan withdraw ɗin nan. Za mu taɓa kan shi ne. Bayan mun taɓa kan shi ga shi nan kun ga minimum withdraw ɗinsu naira 3,300 ne. Idan kuka samu 3,300 za su tura muku naira 3,000 su ɗau charges ɗinsu naira 1,000. Za su ɗau charges ɗinsu 300 su tura muku 3,000. Shi kuma wannan idan kuka samu naira 6,450 za su tura muku 6,000 su ɗau 450. Wannan kuma idan kuka samu 15,900 za su tura muku naira 15,000 ne su tura muku. Za su ɗau naira 900 sai su tura muku 15,000. To a daidai nan wajen kamar kuna son ku saka detail ɗinku in kamar kun kai minimum withdraw kawai za ku taɓa kan shi ne. Bayan kun taɓa kan shi sai ku taɓa kan withdraw ɗin nan. To kun gani suka ce please add bank ɗin nan. To ga daidai nan wajen da aka rubuta muku please add bank to sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi ga daidai nan wajen da aka rubuta muku select bank ɗin nan to za ku taɓa kan bank ɗin nan. Bayan kun taɓa kan bank to sai ku nemo bankin da kuke amfani da shi. In kamar da Opay kuke amfani ga Opay nan to sai ku taɓa kan Opay. Amma ni ina amfani da Palmpay ne. Zan nemo Palmpay ina kamar haka. Zan nemo gun da aka rubuta min Palmpay. Ke na wuce shi. Zan janyo shi kuma sama. To ga shi nan ga Palmpay nan to sai na taɓa kan Palmpay nan na taɓa kan alamar good ɗin nan. Sai na taɓa kan shi. Bayan na taɓa kan shi sai ku taɓa alamar wannan ɗan select ɗin nan alaman kibiyan nan sai ku yi select ɗin shi. Kun gani suka ce Palmpay ya hau sai suka ce account number please enter account number to sai ku saka account number ɗinku da za ku karɓa kuɗin. Yanzu zan saka account number ɗina. A taƙaice dai bayan kun saka account number ɗinku sai nan wajen account hold name kamar yanzu sunan wanda zai karɓa kuɗin to sai ku saka shi. Kamar yanzu zan rubuta Safiyanu Ibrahim. In suna uku ne to sai ku rubuta suna uku. Idan kuma suna biyu ne to sai ku rubuta suna biyu. To bayan kun gama sai ku taɓa daidai nan wajen da aka rubuta muku save ɗin nan. To kuna yi za ku ga ya rubuta muku successful za ku ga ya dawo da ku baya. Kun gani a daidai nan wajen gashi nan Safiyanu Ibrahim Nigeria account number kun ga account number ɗin. Idan kuma kuna son ku kuma yin adding ɗin wani ne za ku iya taɓa nan. Da zaran kun samu minimum withdraw da zaran kun kai 3,000 za ku taɓa kan nan ne sai ku taɓa kan withdraw. In dai har kuka ɗaura account uku insha Allah a cikin kwana 2 zuwa 3 za ku samu wannan naira 3,000. Kuma a bidiyo na gaba insha Allah idan na samu lokaci zan
muku bidiyo da za ku yi multiple account yanda ya dace ba ta akwai wata hanyar da za ku bi amma idan kuka bi wannan hanyar ana saurin rufe WhatsApp ne shi wannan idan kuka ce za ku yi multiple account amma akwai wata hanyar da zan kawo muku da za ku yi multiple account ɗin da ba za a yi saurin rufe muku shi ba. Da duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku danna mishi alamar like saboda wannan like da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Ku yi subscribe a wannan channel ɗin saboda a duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyo. Thank you, peace. Abin da zai nuno muku shine wannan kawai abin da za ku yi za ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan ne na ƙasa nan za ku taɓa shi za ku taɓa kan shi to bayan kun taɓa kan shi sai ku taɓa only this ɗin nan to sai ku taɓa kan shi bayan kun taɓa kan shi za ku ga yayi loading za ku ga ya dawo da ku za ku ga ya ba ku daman ku yi register ko da ya nuna muku wannan jan saboda wasu ba su san yadda za su yi register ba wannan jan ne yake sawa ba su san yin kun ga to za ku iya yin register ku kai tsaye ko da ya nuna muku jan nan to sai ku taɓa kan gate ɗin nan ku yi register ku kai tsaye.